بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على النبي الكريم برين أيكة أيكين الهيري زورون كدر يتشيغة جكنسا ترك عمل الخير خوفا من الرياء شيطان ينا إياكو كارين سواجن أو كرد متوم مسلمي مؤمني جكين دير لأي بكا قدابيو كوي سنياشي يرنك أيكي نقاري أما يعيشي درياء دسمع واتو يدون أجي كودون أغني سيكا غابي سركة كي niyarsa a cikin aikin ga Allah ta'ala shi kadai ba ko kuma shaytan ya sanya shi ya bar aiki na kwarai din kwata-kwata wannan kuma domin ladan ya ketare shi kuma shaytan yana iya sa wasu wasi wa mutum ta yadda zai sa ya bar aikin da'a kamar yin sadaka a bayyane tsoron kada ya auka cikin riya sai ya bar wannan sadaka din wai tsoron kada ya auka cikin riya wannan kuma kofa ce mai girma daga cikin kofofin shaytan wanda ya zama wajibi musulmi ya nisance su don haka musulmi mai gaskiya cikin niyyarsa ba zai waiwaici abin da shaytan yake jefawa a ransa na wasu wasi ba sai ya bar aikin da'a tsoron kada ya auka cikin riya saboda zuciya mai gaskiya na tsatsiya lallai aikin da aka yi asirce da aikin da aka yi a bayyane yana zama daidai a wajenta kuma ba shakka lallai riya shirka ne kuma baya halatta mutum ya aikata shi sai dai kuma bai halatta mumini namiji ko mumina mace su bar yin aikin da Allah ya wajabta musu na dangogin ayyukan da'a ba kamar da'awa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da umurni da kyakkyawa da hani ga mummuna tsoron kada in an tashi din niyya ta canza a zama an yi da riya saboda wannan din yana da kaidin shaytan wanda yake sace guiwar mutane kan al'amarin da awazuwa ga Allah da umurni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna don haka ya dace ya zama wajibi ga musulmi ya nisanci kaidin shaytan da wasu wasinsa kuma kar ya juya kar ya waiwaici abin da shaytan yake jefa masa na irin wannan tunani a cikin zuciyarsa abin da ya zama wajibi a kansa shine ya rinka yin nasiha ga ƴan uwansa idan ya ga sakaci wajen sauke wajibi a tattare da su ko kuma a sakaci wajen aukawa cikin abin da yake haramu kuma ya ishi mutum ya san cewa lalle Allah ya san abin da ke cikin ransa na ikhlasi a gare shi da son yin nasiha ga bayin Allah annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle ayyuka suna zama ingantattu karbabbu lafiyayyu tare da niyoyin su kamar yadda kuma suke lalacewa tare da niyoyin su kuma lalle kowanne mutum yana samun sakamakon abin da yake niyya don haka duk wanda hijirarsa ta kasance zuwa ga Allah ne da manzansa to sakamakon hijirarsa yana ga Allah da manzansa wanda kuma hijirarsa ta kasance saboda wata duniyar ce da zai same ta ko dan wata matar da zai aure ta to sakamakon hijirarsa yana ga abin da ya hijira domin sa wallahu ta'ala a'lam.